kai ba ni kuɗin nan nawa ne fa. Allah ya ci da ni. Wai. Yawwa! Dan Allah kawo nan. Ku yi haƙuri dan Allah. Kuɗin nan nawa ne, nan gurin na manta. Kawai na zauna nan gurin. Na manta su kuma aike na aka ina sauri na manta su. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah. Ga wannan tunda kai ne babba ka ɗauki 300 ka bashi naira 100. Na gode kun ji. Bari in yi sauri in kawo. Yawwa Allah ya taimaka. Allah sare ba su hango na ba. Kaga yanzu tunda Allah ya taimaka kuɗin nan wallahi in dai naga kuɗin nan suna da yawa na rantse da Allah wallahi mashin zan so Allah sa sun kai 50,000. Ashe daman kwalaye ne na bada 500 ita.